bana jin dadi irin yanda nake ganin wasu ƴan mata suna bibiyar ka zuciyata tana min zafi ya kamata ka dau mataki a ce munafuka wacce ba ta da aikin yi sai munafuci soyayya wai shin dike yake ko da ni wayannan kudaden so mun tabi ne ai in dai zai saki kudi kuma zai ga aiki daidai da yadda yake bukata akwai karin kudade ga duk rukunin da suka fara kawo mun bayani da wuri yau ga masoyina yana so ya bada ni ya da da zugan makiya waɗanda ba sa so na a tare da shi ni makaho ne yayin da ke ce fitilar da ke jagorancin duk abin da sani ka dai za mu haɗu gobe bayan mun gama lecture gaskiya kina da karfin hali mace ce ni koriya a cikin koriyar ciyawa kamar shin me tsakanin ku da kai da malama binta ne ni kuma ke har suna aka saka mata wai makarantar so Din kike mara an mare kai rama ya kama bata lokaci motata ta yi baci kai kuma kaka akan keke ga min da me zaka taimake ni zuciya tana bugawa so 170 Dan me zaki mare shi? Ki fadi makarantar nan babu wanda ya kai daga ta. Wallahi sharan wallahi. Kamar mare ta. Ko kai baka isa ka mare ni ba ballan ta na shi. Ya haka ya kuce abu kamar ba animal ba. Abokiya ne. Lafiya me yake damun ka ne? Na ka tsaya kana ta tunani. Wallahi na fada wata duniya ne. Duniya kuma? Wannan wace iriyar duniya ka fada? Duniyar soyayya ma. Duniyar masoya kuma. Yanzu haka ina cikin wata makarantar so. Sannan kuma ina cikin wani aji na masoya. Ban gane nufin ka ba. Na fada soyayya ne da yin da wata yarinya. Misali kai ka fada da ita ko kuma ita ta fada da kai a soyayya. To bari in surprise ɗinka. Ta kanta tace tana so na. Kai za ta kalla ta ce tana so? Kaka kai na mu hankali mana. Me kake yin da ni ne? Ni ka nufin ba ta so ni? To bai ka jin gaya ma gaskiya. A wannan zamanin da ake ciki yanzu, idan ka ji mace ta ce tana son namiji, to abu bi ta gani. In ma yana da kuɗi ko kuma a ce yana da wani mukami, amma kai yanzu aka za ta dube ka ta ce tana son ka? Na fuskanci kai dan bakin ciki ne. To bari in gaya maka, kana makarantar nan zaka ga yace soyayya mu da ni da ita ta daukaka. Kai kuma ma ga wa za ta so ka a makarantar nan dan bakin ciki kawai. Yanzu ka dubi a yanayin da yake, a koyi mace zai wai za ta ce tana son shi. Yanzu ya cancanta kamar yamin wannan abu? Ni da shi fa na gaya masa ina son yarinyar nan, ya san ina son ta. Amma wai sai gashi shi na gani ya zagaye suna soyayya da ita. Gaskiya dai bai kyauta ma. Amma kuma ni kaina dai yarinya abin da ta yi min ban ji daɗi ba. Kai ma na fa sha mari fa. Da siya alwashin da na ci akan ta ba kaɗan bane. To amma me sabida kawai ka ce min kana son ta. Shine dalili kawai. Ba matsala. To ban siya ma. To amma wai me yasa ba za ka fito ka gaya mata cewar kana son ta bane? Ina so na gwada haka. Amma a duk lokacin da na tinkare ta da zan manga mata ina son ta sai in ji gabana ina faɗuwa. Amma kar ka damu. So nake in samu tayan ina ga ma ba wani magana gaggab na ga ma ba ga da ne mace bane zuwa daya haka ake yi musu yanzu to kai da kai macan ba ga abin da ya haifar ba yarinya nan ma fa dalla ma mari tai fa ka gani ai abin sai an yi target planning ake yi sai a abin nan amma ba wai kai tsaye kaje gadan garan ka ce zaka wani abin nan ba mana nan mazazan wuce ke duk hanyar nan mace ce ki ba sai kin zo mutane suna magana ki ce zaki ratsa ta tsike ki wuce dalla To ina zaki biki wuce dalla. Amma baka ga duwatsu bane a hanya ko so kake in taka an fadi. To ina ruwan mu da duwatsu ki taka ki fadi mana. Da mu mu ce ki fadin man. Kaga malam, na fa ba wurin hira bane. In hira arziki kuke koma daga can mana kuyi. Amma ba nan ba. Zan ba sa miki baki. Dalla wuce ki ba mu wuce dalla. Wallahi da baka kara ba kuwa. Dan wallahi ka sake ka bige ni da sai nan nuna maka kuskuren abin da yasa daga kaina ba za ka kara ba. Aha ba abokina. Kai fa namiji ne ka kula. Ita kuma wannan yarinya ce. Kuma ko ba kai ne zinna ka ga mun magana wata akan in yi hakuri ba akan mace
Ah, haba, wuce dan mata, wuce da Allah, wuce. Ai da ka bani da na bubbuke to wallahi. Ai ya ina ce in ka fara. In ka bude kada Jami'a nan. Eh ba sar kawai. Mu kai na kawai barazana yaran makarantar nan ne in dai ba abin nan kake musu ba. Wallahi sai busire naka. Kawai ba sar kawai. Wallahi musashi. Abin yin mana. Umar. Iska tana wahal da mai kayan kara. Ki wannan wani irin hauka ne? Ni ce ma haukaciya? To in ba hauka ba, ne mun ma san kina yi ba. Ke baraki, wallahi baki isa ki abin da zan kalle ki ba. Hasali ma bana tuna ki wallahi sai na ganki. Amma kin zo kina yi mutane irin wannan abubuwan. Ya karma da ke. Har kike kallon mutane bai ki ga ki tsarta da yau. Ke kin isa ki kallon ki tsarta da yau. Daga ganinki a gidanku a baki tarbiya ba da ki mutane irin waɗannan abubuwan ni wallahi ba naki kin faɗa miki in na raina kasuwa ko so tuba na bata gannan ba burge ni Allah ya zafin sa ka san har ita na mai wannan abu ne ka zan ga ka dauke shi dan kauye ne kuma dan kauye da uwar kudin sa dan burin ne su ko su san mun tinko sai yana shi ku turu san mutum ba alka Kawai Bilal, me haka ne? Ba ga na ka ban gaje ni? To me dan na ban gaje ka? Me dan ka ban gaje ni? Ba ga ni bane ba? Kamar ne waye kai? Ko ka ban gaje ni? Me dan na ban gaje ka? Ka ni faɗa ka dinga ma. Idan har ina tare da mutum zai ci amana ta. To kowaye shi zan iya rabuwa da shi. Me ban ci amana na? Ka riga ka san ina san yarinya. Mun zauna ni da kai na baka labarin ta. Sannan ka je ka zagaye ka haƙe mata. Sannan kana ga wannan wani irin cin amana ne? Haba Bilal, ni fa a gani na abokinka ne kamata. Bai kamata a ce mace ta hada ku da shi ba. Ni ma dai haka na gani. To kaga, tunda ka haka ta biyo. Wani abu kwaɗe da kai. Abin da zamu yi da kai. Ka je ka ce kana son ta. In dai har ta ce maka tana son ka, ta amsa maka tana son ka, wallahi zan ba maka dai.
ka je ka tarba kuma horo to ka dai ji abin da yace kuma ka kwata mu rai da Allah so mu wuce inda shakuwa akwai so dai na damuwa ba mu rabuwa dan da me miki garkuwa inda shakuwa akwai so dai na damuwa ba mu rabuwa dan da me faru wani dan raina hankalin ne mana wakina kamar wani abu ne faru wai hanni sai ga yawo mahaukaciya kuma ban tarbiya to ai wannan kadan ya miki da ire-iren abubuwan da kika mishi ni amma na shaga ya miki nace me hakuri bai iya fushi ke ma zuwa kai ki ta min rai ne ke kwa kin fara sai sai ne naga abubuwa da dama suna faruwa tsakanin da shi amma kuma kina goyen bayan sa ba bayana ba a'a to ba wani soyayya da na fara da shi kawai dai ina gaya miki gaskiya ne kin ga malama da kata kan wani abin da zaki ya ke wallahi bari ki ji gaya miki rigima da shi yanzu muka fara kuma wallahi sai na daukan san abin da yayi miki ki zuba ido ki kalli to Allah ya kyauta